Masoyinki na gaske, ni in ba ke ba zan rayuwa ba. Ummi gimbiyar mace mai tarbiya, ni ya cancanta ki zaɓa dubi ba shi ba. Gimbiyar mace mai cancanta ki zaɓa ɓoye ba shi ba. Ni a cikin kowa zan zaɓa wajen bari, kowa ya cancanta na zaɓa ni mai tarbiya. Ni a cikin kowa zan zaɓa wajen bari, kowa ya cancanta na zaɓa ni mai tarbiya. AMRULLAH, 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 AMRULLAH. Magana ta tabbata me siya ke nema. To ni kuma zan gan waye wanda zai zo siya wajen. Sai na gan wanda zai zo siya. Alhaji yana gan kamar yana wasa da ni kenan. Haba Alhaji. Alkawari daga alkawari ka ce zaka ban fili saboda duka wahalan da na maka sai ka zo ka gina zaka siyar. To na ji labari. Aden har ka gan wani ya zo ya siya filin to sai dai aden ba nan. Har mana bam zago. Dan gado. Na gan alama, aden Alhaji ba haka na yi mashi ba. Zai mai da ni shashasha. Daga magana alkawari na yi maka aiki, ka siya gida, ka siya moto, ka siya filaye da yawa, ka ce ka bani fili, wato kwana biyu ba nan shine an zo an yi gini. Gini ya fara tsawo an kira wani a sayar mashi, har da mutane da lalle ana yawo za siya fili. To gan wanda zai zo siya a wannan fili, ya ce wai shi ya yi wani abu da za siya, gan shi a Najeriya. AMRULLAH, AMRULLAH, AMRULLAH. Duka wahalan da na yi, bai gan wahalan da na yi ba. Zai zo da ya dokan, za doka gwari banza kenan. AMRULLAH, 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 AMRULLAH. Kuma gashi an riga aiki yayi nisa. Ga dai wasu ɗan ayyuka muhimmai an riga an yi miki. In Allah ya sa mun daidaita kawai abin da zaki yi sai dai a kin nemo kafinta ki baki estimate ki aiki rubutu. Kin ga inda tsarin wurin ne. Gida ba yayi. Wallahi gida ba laifi yayi kuwa. To. Kin ga dai ga dakuna ga daki nan ga bayi ga daki ga dakin yara ga bayin su ga falo sannan ga dining din ga kitchen da system. Gaskiya gida fa yayi fa. To. Alhaji. Ai ni abin nan ke so ki ƙara dubawa. Ki tabbatar da cewa yayi miki a rai ba wai maganin ki ce kaza ko wani abu bane ba. Alhaji. A'udhu billahi min shaitanir rajim. Subhanallah. Wayo Allah, wayo Allah, subhanallah. Nan zai wani wayo Allah, wayo Allah na. La ilaha illa. Wayo.
Don ya daga nan zan tsaya. Kaga gida. Na ga wuri. To ka shiga ka je ka magance abubuwa ni da ba zan shiga ba sai na san ciwon kaina. A to me ka magana rashin A'a. ciwon kai? Ni ne ban san ciwon kaina ba? To kai ba harkar ka bace ba. A'a, ni Allah nan ya ije ni. Nan zan ci abincin nan zan bada magani. Allah shi ke da magani mu ke bada shi. Tunda harka na ne zan shiga. In dai har ka yadda da shirin da na gaya maka, za ka bada 888 da naira 8 da kobo 8. 888 naira 8 kake magana to shi wurin nawa za a sayar shi? Kai ka sani? Ni da ba haƙi na bai fito. Abinda ka gaya ya. Ai ka ji matsalan ku da isko kan ma da su kuke yau. Abinda ka ce 48,800 to kuma ka ce min 800. Yanzu dai Ni ba 48,800 da naira 8 ba ma. In ka magance abin da ya faka ma ni zan baka. ni kuma zan magani shi. Sha Allah. To ga wuri. Ni dai bari ma kuma daga baya baya. Kare shi ne ko? A'a, ni da nake waje. Ni fa ba zan lamunci wannan al'amarin ba. Na gaya maka ka nemi sana'a a matsayinka na matashi, amma ka ƙiye mun yadda nake so. Ko ba gaskiya ba? A rayuwar nan ta yanzu, duk yaron da ba shi da sana'a to ba zai samu abin da yake nema ba duniya da lafiya. Ka ji ko? Domin haka ni ba zan yarda da maganan cewa kullum sai dai kai wanka ba ka taje kai ka tafi gurin abokai. Ban yarda da irin waɗannan abokai ba waɗanda ba su da sana'a yi kana hudda da su. Kaji ko? Abin da fa nake gaya maka kenan fa. Kar ka sake ko da ba'a in rika ganin ka tare da waɗannan yara. A ce kullum sai dai kai wanka ka shafa mai ka tafi gurin abokanka ka tsefa kai ka tafi gurin abokanka. In yunwa ta koro ka kayo gidana ba zan lamunta ba. Domin haka ni dai na yi ƙoƙari iyakar ƙoƙarina na baka ilimi na addinin musulunci bakin gwargwado arabic na boko ne ka fara abin ya turje mu ba zai yiwu ba a yi ɗa kwance uwa kwance da ni da kai. Kaga sana'a ɗinkin nan ma da aka tura ni shekara 2 babu abin da na fahimta ɗinkin wallahi ko faci ba zan iya yi ba. Ni taka keken ma ban iya ba kuma ni gaskiya ina jin wallan nan gaskiya ba zan iya ba saboda ina jin tsoron duk abin da ya shafi kayan wuta ina jin tsoronsa wallahi ban san kwakwalwa ta yanda take ba a dai man addu'a ba. Ko irin ɗan face-facen nan? Wallahi ko na hau kan keken taka ta ma ya gagare ni har yanzu ban iya taka keken. To kai kokari dai. To ban san kwakwalwa ta ba dai a taya mu da addu'a dai ba. Kai kokari dai. Insha Allah. Zaman banzan nan ba zai kai mu ba. Ni kaina ba. Ba shi da amfani a gurin matashi ko a mu a gurin mu dattawa zama haka kawai bai dube mu ba. Ni kaina. Ballan ka tana kai dan matashin kai da kake haka garjejen kato irin ka.
a dai mana addu'a ba. To insha Allah A dai mana addu'a. muna ci gaba da yin A addu'a. dai mana addu'a. Allah ya kawo mana hanya nan alkai. Kai babu wannan maganin bai kuma ne. Wannan maganin basir ne da shawara. Baba san mun ne. Waɗanda suka bani wannan maganin Eh. sun ce idan na sha ya aiki in ba da abin sadaka. Kuma ana dai kenan a bada sadaka. Yawwa don haka kai ma idan ka sha ya aiki Eh. to ka nemo abin sadaka ka kawo. Ya za a yi. To wannan zan baka. To wannan Eh, lallai nesa ta zo kusa domin Awwal Mustapha mai tama Metal Construction ya yi fice wurin kera manyan kofofi irin na zamani ga kyau ga rahusa. Ya kirkiro wasu sababbin salo irin na kofofi, yana amfani da karafuna masu nagarta wanda ba a iya balle su, a kuba na zamani wanda babu mai iya budewa sai da makullin shi. Muna nan a Nasarawa kawo Alhaji Sani layin madaci. Ana iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka 08161784620. Awwal Mustapha mai tama Metal Construction, shahararren kamfanin sarrafa karafuna da ke gogayya da manyan kamfanoni na ƙasar waje.